Daushe mi ta dauka maka. Awaki har da shanu har da jakuna. Jama'a kar wanda yi magana. Ka bi ka wani liƙe ma yarinya. Me yasa kika yi haka? Na yi haka ne saboda ina son kuɗi. To karamar barauniya. A'a. Anya ba inda ba zan ɗebo yarinyar nan ba ko. Wai kai wani irin mayan mutum ne da hankalinki? Amma dai ba wuya ce ko. Bosho, ya fara da dore yake aiki. Ki sai ya gama cakiya ma. Tsaf! Sakewa fa ta wiwi ke. Kaga ka? Zankan. To shi ruwa yake sha. Shi dan ta kike shanye. Sai kuma fara ga ina. Ni sabuwar ɗaliba ce cewa aka yi zo na. I don't want this raga taga nonsense here. Ballagaza. Shi yadda. Na yadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambaya nake so in maka. Please leave me alone. Baka shirya bane? A irin yanayin da nake ciki bana buƙatar kowa ya kasance tare da ni. Ta motsa kenan. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. To yi kenan.